La question de la scolarisation de la jeune fille constitue une des préoccupations majeures des autorités nationales et les partenaires au développement. C'est donc pour marquer son attachement à la scolarisation de la jeune fille que le projet Saraounia a initié cette caravane de sensibilisation avec comme outil le théâtre participatif sur financement de INABEL. Exécutée de main de maître par Comdev, Communication pour le développement, cette caravane qui a pour thème poids des tâches ménagères sur la réussite des jeunes filles scolarisées sillonnera certaines localités de la région de Dosso, notamment Doumiga, Tchota, Kiéché, Falouel, Louga et Koigolo. ana raba gawa da dariya ƙarya wannan ba haka bane sarauniya mangu sarauni subhanallah jama'a fa bai ga ku jiya fallo gudu anya ni wanda ba ni wanda lakal gudu anya yo na sai na go sol wallahi ifa fun mule zare kai da harora zadi chino rano go bata mora ta sai go ga jifon ne wa gudu anya wallahi gonna ni kan ta da ba ai ni kulun yumu hey bisa ta sai di nyumai sai musini bom fita gudu samo wallahi dan karyan lalautin sai ni ba ba kai fa an kuma to ni kai ba wallahi to ai anya kai ba ki ga jokol ne Sambo habiri diga habu. Anya nan na tara anya. Odo ni kwanda ba. Odo. Wallahi mi te sai dun dinu nugu kalimi ni bofuti dinu baba amay fay bisa koy lokol amman he kaisi deni ka ta sai woni gi nyumu ni di zara fumbayo kan ni di zabine ni da haroray go gabatu ni mi nyumu ni wanji kalbe lokol kan nin hayno ni go wala to bi sai ni koy lokol gaka ni ga ta sai o garni ka zara fumbayo garni gi nyumu matire lokol so ni go zurun si go isi. Merci beaucoup. Au vu du succès éclatant des deux dernières caravanes ayant positivement impacté les populations des localités cibles, ces dernières réclament l'organisation d'une autre activité du genre pour davantage inciter les parents à mettre un accent sur la scolarisation de la jeune fille. Wannan abin da ake kwatantawa gaskiya ne kuma abin da yake faruwa ne to muna son in Allah ya yarda aka gane da haka nan kenan lakwal tana da muhimmanci kwarai da gaske dan saboda in ba alakwal aka yi ilimi abin bashi in mun taru duka muna cikin gida sai sassaben kalko bashi dole sai mun mun bi ilimi na zamani mu zama rayuwa ta gaskiya cikin jama'mu to ni abin da ni gani kenan abu ne wanda ya kamata mu lura da shi sosai saboda in an ka duba shi an ka gane da abin da ake nuhi kenan mutum na iya gane hanyar da ya kamata ya dauka cikin gidan shi da iyalin shi kenan ana yi dan a wallafa ilimi na zamani ka unhwana da abun duniya da lahirarka dan yau kowa abai aiki da ilimi wallahi mutum ya san goma mai bara da shi dan shi ba san dai saboda Allah na shi ka ce a bashi ba to kai da kawahunka da shinka da kunnuwanka da ganinka baka san wani kai ka tai da rayuwarka ba wallahi akwai takaici don shi na muka ce muku yaran ga mata da maza ba don abin da an manho wanga abu da ku gani ku unhwani kanku
ku ji daɗin duniya kuma ku ci da mu kwayan ku mutun da yanzu dai kanmu dai ya mutu ba mu san dai abin da muka yi ba mu wani ilimi na zamani wanda muka yi tahiyar mu da wanda muka yi tahiyar da kanmu amma ku da kuke yara na kuna ji ga rediyo kuna ji ga tele ana gwada muku ga tiyatar kuna ji kuna gani ya kamata abin nan da aka ana faɗa muku nan ya zama muku darasi ku rike shi amana don ku tallahi kanku kuma bayan shi kuna jin ana cewa ɗiya mata a salakwal mu duka nan muna goyon baya da mata da mazan duka ba musu ko ne a bar shi baya amma matan nan da kuke gani yanzu kun ga an ka ce kawo da mushi ya ce aikin gidan likita wata ba ta son ta faɗa mu mace namiji matsalar da take ciki amma in mace ta an likita tana tahowa da zahi ta to ta faɗa mata matsalar ta kun gani ashe nan ko an ci gaba da ki kashe kanki da ciwo wurin da ba ki hodi amma ga wurin da kika hodi ke san ko nan an ci riba koko Surtout son itinéraire, la caravane a donné la parole aux chefs coutumiers, les parents d'élèves ainsi que les maîtres d'école qui n'ont pas manqué de féliciter et encourager l'initiative de cette caravane. ka kare Allah ci da ka ko mu haka kai aure ko ka kare da kullun ga Allah na sa ka samu sai ka gwabce ka cewa almi za kai almi bai makara amma lakwal karatu makara shike ni bakin bayani nake ne wanga abu wanda an ka kawo muna don Allah mu kama shi da hannu biyu bayan mun kama shi karatu ba ya kamata a yi shi da nan a yi shi da nan ba duk wanda ya koma gida don Allah ya ba karatu muhimmanci Allah shi kama muna Allah shi ba diyan mu karatu na kwarai kuma Allah shi kai mu gaba assalamu alaikum ina zanken su ban ne wo ko gi no tukunki hal al boreze en kando zambar woy boreze en gono kando kompile woy ne o di man ti armuci asiga ci jama'a banda wala chef de village mai gari mai yaki a tunne a fudel gashi wannan yan ga sai da man baya wala dan ga da cewen sin da nafa gudu baba farkan ni koy asiruwa da fere farkan da barkabo amma cewo mu imanan gojisi har mu kokari irkanci babai zan kai fondo kulkai rigana mu duka cew irmate yega sabu koy ga tonton projet sarauniya si wai borai zai irga bayi mu can suka tonton ga kyau zaman na idi inga yi kyalayan kan kyauyan maga halbu ya ji da tidini koy koto inda yi mono ko ya dinga yega lakkadan koy ne inga kyauyen woga zam kyan sano kyota isan baran di kware kurani sambu kara projet sarauniya go ya dinga irgo ge gi ware koy ne irkoy dai mi ga sinen ga kyawera imiyega kyaw koy na haran bore ki go su bana yara irga ba imiye koy ko to nu voyage de tidodi do irga sabu koy projet sarauniya sai go Aussi, cette troisième caravane de sensibilisation sur la scolarisation de la jeune fille a également été un cadre idéal pour certaines jeunes filles des localités visitées de dénoncer certaines pratiques néfastes auxquelles elles sont confrontées et qui entravent leur scolarité. So iminen ga babura bora mu refize ase so ba im kai mu te devoir bora mu dungu noto im te bora se moe bora go ba mu na go cici mu na hankan koi dinga jina watu kulmu ai ga bani ai su bani maga igodi ka bora ye banda aran bai kan mu wadin mante wadin kulmu iri profai ga nago ya dinga ngai mu im singan dinga bora ga mara irin ngai mu haifo go iga imne ha mu waina ekol sinu borai mu kafu imne he filan don bani ka ko kan hangan dai sai ai ka lo wanda wallahi abis to mo kan go gite wadin mo mante wal mo im greve kan fo bor mu koifu lojo kan cin e mo bor mu du education imne bor se ka ko ai mu koi ka meter filan do am teni se exercice nim du ko digin lojo din cino e goi chabin se ka koi kal ka hangan dai se aran bai kan mu wadin mante lojo kan cin ite greve aran ga kana ram ne filan choyo ngogo wallahi irga bano am koi dijina
aram ban bora se bora ko te exercice bora mu ko digina man ci lokco kan ci na igine ha bora mu ka ko fulo joni cinno ni kan ci nyanwo ni ga ba mu ni izo ni mu dukudi akwai digina yanwo ni kan ci nyanwo ni ka ni ko chaye bande ko ni aram bai kan mu wadun muskano education wa hayra do na kutun ga am ka ka furu irwan profit kan barangai mu mudi irse. Convaincue de l'importance et la nécessité d'éduquer les jeunes filles, cette femme témoigne ceci. Il faut taxi oya ay to nangu fo ane alman lay go koy ay ne matini te pudiri ane ade to nangu day gan bay ay ne wala sabay ko ciyo ane to ni ka kidi I to nangu fa ne se gunni ane matini te pudiri kan go koy ni bisala ana go hal banda aka kiyan dai dai du ku chawno ay bindin gon tarai ma ce ay ga kan musambunan kulu ay wa matini te pudiri kun bono ay sibe ko ji ayan dai ay ne no to ar manji kai mani chaw ai san bai amma bandai ai wanda zan kan koy lokko dai na ko lokko as kana ise amma haindin kan ai gogi ai na ko ci an koy lokko zan na wal koy lokko ai mun sai no zan kai ni tu fo mono ko ci afatu mo tara rai sai matini teno ne pudiri ha fo ne ku bera ne ku ga dai gogi ai kan wanda jantu kom kan ai gina ga babu wallahi dai lu ku chawnu abin ba ai fa gon tare no ne ko sai ko arora kuna gina ga ima da ngara. Pour rappel, cette caravane de sensibilisation sur la scolarisation de la jeune fille conduite par le projet Saraounia dans les localités de la région de Dosso a permis aux populations de dites localités de comprendre la nécessité d'envoyer les jeunes filles à l'école. Car comme dit l'adage, éduquer une femme, c'est éduquer toute une nation. Vivement la 4e caravane. J'ai sauvé la femme, que tambaya mutane. Respectons la femme, c'est la mère de l'humanité. J'ai sauvé la femme, que tambaya mutane. Respectons la femme, c'est la mère de l'humanité. J'ai sauvé la femme, que tambaya mutane. Respectons la femme, c'est la mère de l'humanité. Lama sunce a zan girmama mata duk abun da ake yi a bar mantawa da mata. C'est nos mères, c'est nos femmes, ce sont des sœurs. Éduquer une femme, c'est éduquer toute une nation. J'ai sauvé la femme, j'ai tambaya mutane. Respectons la femme, c'est la mère de l'humanité. J'ai sauvé la femme, j'ai tambaya mutane. Respectons la femme, c'est la mère de l'humanité. Nibeni sebara ifo se nigga higi gaton. Nibeni sebara ifo se nigga hayan digaton. Nibeni sebara ifo se nigga tabandi. Nibeni sebara ifo se nigga higi gaton.